Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna Salim Salisu. Na muku barka da zuwa bidiyonmu na yau. Bidiyonmu na yau insha Allahu za mu yi shi ne akan abin da zai ƙara mutum addininsa. Zan muku bidiyo ne akan hanyar da za ka bi kai amfani da waya wurin ta taimaka maka wurin hadda na Ƙur'ani. Kamar kullum kamar yadda muka saba, idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu ko kuma yau ka fara kallon bidiyonmu, ka danna mana subscribe a ƙasa sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. To yau bidiyonmu zai kasance abu ne sabo, abu ne daban. Za mu yi shi kamar yadda na gaya muku akan yadda za ka yi amfani da waya wurin da taimaka maka wurin haddar Ƙur'ani mai tsarki. Kamar yadda muka saba zan matsa in ba ku wuri ku ga yadda abin zai tafi dalla-dalla daga farko zuwa ƙarshe. Idan ku buɗe Play Store sai ku je search, ku rubuta Ƙur'an memorization sai ku sa helper, sai ku danna search. To za ku ga shi ne na biyu a layin free Ƙur'an memorization helper. Wanda kamfanin Khalilul Rahman Sheikh Dawud suka yi, ko kuma in je wanda Khalilul Rahman Sheikh Dawud ya yi, sai ku buɗe sai ku yi downloading ɗin sa, bai da wani nauyi. In ku yi downloading ɗin shi sai ku danna open, bayan ya gama downloading ku buɗe kamar yadda muka saba kenan. In an buɗe to ga yanda Ƙur'an memorization helper yake kenan. Bayan ya buɗe nan settings ne suka ce nan, idan ka buɗe audio ɗin da za ka yi downloading a nan ne za ka ga settings ɗin nan zai amfani na ɗaya. Nan shi kuma malaman da suke da su yanzu wanda za ka iya downloading. Sai nan help, wurin da za ka samu taimako akan application ɗin. Sai nan bookmarks, abin da ka yi saving, kamar abin da ka ɗan ajiye, kamar in kana karatu ka ajiye wani, ka ɗan tsaya ka ajiye wani wuri. Sai nan shi kuma downloading sura, kaga wannan mun riga mun yi downloading suratul kahfi na Huzaifi, mun yi downloading din shi already, amma zan na muku yanzu downloading wani. Sai nan text, shi ma wani bayani ne ga sunan verses, repetition da sauransu yadda za ka amfani da application din. Sai nan ƙari, layi na biyu kenan, ƙari wato malami. Kaga mun yi downloading, mun yi abin da suratul Huzaifi sura, bari mu ce mu ɗauko Fatiha ne, ita ce ba ta nauyi. Muka ce Fatiha, za ga sun kama wani abin nan magana cewa abin audio files not downloaded yet. Baka download audio file ba tukunna, kana so ka download din shi yanzu. Idan ka sa yes zai fara downloading, to bayan mun yi downloading Fatiha muka shigo nan, muka ce range da sauransu, muka ce range, ga verse repeat, so nawa za ta maimaita aya, muka sa kamar so biyu. Ka sa so biyu za ta maimaita aya so biyu, aya ɗaya so biyu za ta maimaita shi. Range kuma idan ta maimaita so biyun ta tafi ta gaba, ta maimaita ta so biyu, so nawa za ta sake dawowa ta sake maimaitawa. In ka sa so ɗaya, in ta yi wannan so ɗaya, in ka sa so ɗaya ta ɗauko aya abin nan Fatiha daga farko ta dire so biyu misali. Tunda nan idan a ce mun mai da shi verse 2, mun mai da shi ƙarshe, kowace aya ta yi da so biyu. Idan ta zo so kawai tana yi za ta yanke, saboda idan na ce zan ja ne abin zai tsayi da yawa, shi yasa zan ɗan yanke. Idan ta zo daga farko ta yi bismillahir rahmanir rahim, ta yi bismillahir rahmanir rahim, ta tafi alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ta tafi ar-rahmanir rahim, ar-rahmanir rahim, haka za ta tafi har ta je ƙarshe. Idan za ta tsaya, idan range ɗin nan yana 1, idan ka mai da shi range ɗin nan ka mai da shi 2, to bayan ta je ƙarshen Fatiha za ta sake maimaita Fatiha. Kun gani? Za ta sake maimaita Fatiha idan ta je ƙarshe. Ka sa so biyu, idan ka sa so uku, in ta je so ɗaya ta dire Fatiha, ta sake dawowa so biyu ta dire Fatiha, za ta koma so uku ma ta dire Fatiha. To sai wannan loop ba, sai wannan abin screen on, idan ka sa screen on
screen din wayarka ba zai dauke ba, zai kasance a kunni ko baka taba ta ba, screen din ba zai dauke ba. Idan ka taba wannan loop verse din nan, to ayar da ka sa tana fara ita ce ta maimaitawa, ba ta damu da abin saman nan ba, wannan repeat verse din za ta cire shi, ko aya ɗaya ce ta maimaitawa, za ta maimaitawa har sai lokacin da ka cire. Sai delay 0, idan misali ta fatiha alhamdulillahi rabbil alamin, za ta dan tsaya sakan ɗaya, sannan sake alhamdulillahi rabbil alamin. Idan ka sa sakan 2, sai ta ɗanki sakan 2 sannan ta dan tsaya. To haka wannan application din yake aiki. Idan kana so ka goge wannan kwandon, idan ka taba shi kaga abin da delete download files for Fatiha Ƙari Huzaifi, wato ka goge files ɗin da kai na Fatiha na malami mai karatu Huzaifi. To kusan ina ga abinda inda za mu tsaya kenan, saboda kai zo ya zama yayi tsayi sosai, saboda application din ba shi don abin nan da muka ce za mu yi shi dalla dalla zai yi tsayi sosai. Amma mun mulla wannan gare ku masu kallon mu, masu bibiyan mu, idan har kuna ga mu yi shi dalla dallan kura zai dauki minti 30, ku biyo mu ta comment, insha Allah za mu yi muku yanda kuke so. Jazakumullah, Allah ya hada mu aladan baki daya. Barkanmu da dawowa. Kun dai yanda ake amfani da Qur'an memorization helper, yanda ake amfani da shi, yanda za ka yi amfani da shi kuma kai kanka wajen yanda zai taimaka maka wurin hadda Qur'ani. Kamar kullum muna sake roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku share da like, domin haka yana da amfani matuƙa gare mu. Jazakumullah, na ku Salim Salisu, sai mun sake haɗuwa wani bidiyo na gaba. Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun